Narrow TV, Tinky Chowalda, you are me Albarka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء الآملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادعا أولنا اللوك في البركة bayan sallallahu asar domin ci gaba da karanta da kuma yin bayani gurgurdan hali akan abin da ya sauƙaƙa na daga ayoyin alqur'ani mai girma. Rakamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Maudiba wanda aka fi sani da suna Kandahar. Rakamu da sake saduwa a wannan marece na 8 ga watan Ramadanin wannan shekara ta 1436 Alhamis kenan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da tarihin miladiyar annabi Isa alaihi salam, in ya inganta 25 ga watan 6 shekara ta 2015. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Alarma falyatafaddal mashkuran. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير واذكروا اسم الله عليها صواب فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. نعم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. نعم. ولكن ينالوا التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. نعم. Allah subhanahu wa ta'ala wanda muka tabbatar da babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, muka tabbatar da cewa dukkan kiran manzanni na Allah an gina shi ne akan wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda kuma a cikin aya ta 34 Allah ya kira gare mu gaba daya ya ce falahu aslimu, wannan Allah ku miƙa wuya gare shi. Saura da Allah maɗaukaki ya ce a miƙa wuya, akwai waɗanda za su kafirta, akwai waɗanda za su yi imani. To shi ne sai Allah ya ce wa bashirin muhbitin, waɗannan masu miƙa wuya, waɗannan masu ainihin yin ɗa'a ga Allah ɗin.
waɗanda masu tsarkake bautar su ba su hada kowa sai shi waɗanda suke bin sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ce da annabi kai musu bishara suwa mu'minai musulmai waɗanda suka miƙa wuya Allah ya ce kai musu bishara mun yi bayani daki-daki dalla-dalla akan wannan a shimfiɗe Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi a aya ta gaba yana fassara su wane ne waɗannan da aka ce a yau bishara ɗin al-mukhbitin al-mutawadi'in al-mukhlisin al-ibadatalah su wane ne su alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu suke girgiza suke tsorata hankalinsu yake tashi saboda me saboda ba su san yadda za su sadu da ubangijinsu ba tsoron Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke masu dauriya su yi haƙuri su tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaida su ba su ƙetare iyaka والصابرين على ما أصابهم دول أبن دا يا أين هنسا ميسو سنة ينحقوري سنة دوريا دول سنسان باتارة دا حقوري ببضاء اتنا سرابا ونوري ما يابدو كلمر مباشر ني كما يدى تن الله يتو بشر المخبتين إذا مكدوبا Allah subhanahu wa ta'ala ya yi irin wannan kalma maimakon mukhbitin sai ya ce as-sabiri a cikin aya da muka kwana akan tujiya aya ta 150 a cikin suratul baqara Allah yana yi wa masu haƙuri bishara yace wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu الذين اذا اصابتهم مصيبه وذنده idan wata musiba ta same su Allah madaukake jarrabe su da wani bala'i wani musiba wata jarrabawa galu sai su hakuri su daure su tsaya inda Allah ya umarce su su ce inna lillahi mu dama daga Allah muke wannan Allah da jarrabe mu da wannan musiban daga gare shi muke wa inna ilaihi raji'un kuma dama gare shi zamu koma to Allah ya ce irin waɗanda suke da imani da tawakkali da yadda da Allah da haƙuri da juriya irin waɗannan kai musu bishara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya ce wa bashir as-sabirin duk inda Allah ya ce su wani ai musu albishir ma'ana aljanna ta tabbata gare su kenan suna cikin zababbu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba ya fifita ita wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani bayani a kanta wanda duk wanda Allah ya taimaka wannan kalma ta kama bakin shi ya ainihin jure a duk yayin da ya samu kansa a cikin wani matsayi na ha'ula'i ko na kakalikayi bai rude ba bai manta da Allah ba ya ambaci wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un annabi ya ce kuma ya kara da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifli khairan minha to wannan abin da Allah ya jarrabe ka akan shi in dukiya ce ka rasa in ainihin miji ne kika rasa in ainihin mata ne ka rasa in ƴaƴa ne in komai ne in mulki ne ma ka rasa ka ainihin dogara ga Allah kai wannan to Allah zai musanya maka abin da yafi wannan in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi haka ne yana maka ce wai me yasa nace wallahi sai in baka tsaye ka'ida din ba don wanda ya yi maganar ba haka ne ce ba ne sannan ba bara da ka bai ne yake yi in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa kenan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala sadaka wannan kalma wato jari ce wannan kalma wato ainihin wani irin makami ne wanda yake jawo maka alkhairi wannan kalma
wani irin magani ne wanda yake magance maka bakin ciki, tashin hankali, musiba da sauransu. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha bayan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ne kuke ji mutum musulmi in aka yi mishi abin da ya fita da hankali a ce an yi mishi mutuwa, uwar shi ta mutu ko matar shi ta mutu ko an faɗi mishi ɗan uwan shi ya mutu ko menene abin da yake faɗi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ihu ba, ba kururuwa ba, ba wayo Allah ba, na mutu na lalace ba, ba bugun fuska ba, yayi a gadi ga ba, ba hauka da rudu da shirmansu ba, ba ainihin tsalle ana bugun kirji ana menene a wajen jana'i ba, a'a ba haka ba ne. Addini ba ainihin son zuciya ba ne. Shehinka bai iya kaga addini, haka kuma waliyinka bai iya kaga addini, malaminka bai isa ba. Waye ya isa? Shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don shi ne dan sakon Allah, amintaccen Allah, wanda yake magana bai da son zuciyar shi sai da umarnin Allah subhanahu wataala. Ga abin da ya ce, saboda ka yi watsi da rudu da shirme, ka zama ainihin cikin al-mukhlisin as-sabirin, al-mukhlisin المطيعين لله ورسوله. كبتدى يردو دك شرمي كي دمان دك جيغان كدين وينك انك كيبا لا وصابني الله بي عالي سيكا دنك ذم باوا وكاتم بوضابا كوك ذم باوا ونم متين وند اكا ندا اكا تشي ابن بوتاواني كوانا الجني كواني نو كي كاي الله عالي سيكا ندم دنك ذم باوا شي الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجنة wal'insa illa li abudun. Allah madaukake ce jinsin mutane da jinsin aljanu dukkansu da sarakunansu da talakawansu da masu dukiyarsu da fakiransu da dukkansu gaba ɗaya Allah ya halice su ne don me? Don su zama bayi ga Allah subhanahu wataala shi kadai, wahdahu la sharika la. In ka yadda kana haɗa shi da wani malaminka ne kake haɗawa da Allah, ko babanka ne kake haɗa da Allah, ko sarkinka ne kake haɗawa da Allah, ko aljanin gidanku ne kake haɗawa da Allah, ko wani mala'ika ne kake haɗawa da Allah, ko wani gini ne kake haɗawa da Allah, ko wata wuta, ko ruwa, ko haske, ko duhu, ko menene, ka yadda ka mutu to shikenan ka gama yawo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka ka dawo hayyacinka, kai mutum ne. Walaƙad karramna bani adama, Allah ya girmama ka ya ɗaukaka ka, ka fi ƙarfin ka batutawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. A daina yaudaranku, kana zuwa kana yin zaluncin da babu kaman shi, kana ainihin ɗaukan haƙƙin Allah ka ainihin miƙa wa wani. Wannan shi ne zaluncin da ya fi kowanne, domin ka haɗa Allah da wani a haƙƙin Allah shi ne shirka, shine mushrikanci. Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai mushrikanci tabbas wato zalunci ne mai girma. Wa bashir as-sabirin alladhina idha asabatkum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In kun shiga cikin waɗannan kun samu nasara. Bari ku ji abin da Allah madaukaki ya faɗi a gaba akan wannan. Mai Allah ya ce ala ramma ulaika alaihim نعم واولئك هم المهتدون. الله سبحانه وتعالى ya ce to ulaika wadannan, irin wadannan masu hakuri, masu mai da al'amarin su ga Allah, masu rika wuya ga Allah, masu kaskantar da kai ga Allah, masu tawali'u ga Allah subhanahu wataala, masu dogaro ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wadannan suna da salawat wato gafarta zunubai da rahamomi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kankare musu zunubai, ya yabe musu, ya wanke su tas, ya musu rahama a aljanna, rahama a kabari, rahama a filin tashin alkiyama, rahama. Sannan karshe Allah subhanahu wa ta'ala zai ce dukhulul jannata, ku shiga aljanna, ku dawwama a ciki. Tsoro ya ƙare, tashin hankali ya ƙare, ba rashin lafiya, ba cuta, ba fadara, ba talauci, ba ɓacin rai, ba. Akwai abin da ya wuce wannan? Fada ka mu dawo ga Allah, mu riƙe Allah subhanahu wataala, mu zama bayin Allah sallah, ba tare da wani yana da wani kaso na ibada a cikin al'amuranmu ba. Mu zama mu sun riƙe wuya complete, total riƙe wuya ga Allah subhanahu wataala.
don me ba ka yi wannan ba ba wanda ya halice ka sai Allah don me ba za ka miƙa waya gaba ɗaya ga Allah ba babu mai raya ka sai Allah babu wanda ya baka lafiya sai Allah ba mai kashe ka sai Allah babu wanda isa ya azzuta ka in ba Allah ba ba wanda isa ya naɗa ka sai Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya duba wannan mai tashin hankalin shi mai damuwar shi a ce ya rika wuyan shi ga Allah Allah kawai yake bautatawa in za ka rantse da sunan Allah in za ka yi sujada ga Allah dukawa za ka yi saboda girmamawa kada kai wa kowa sewa sai Allah subhanahu wa ta'ala in za ka yi yanka ka yi yanka saboda Allah in za ka yi roƙo kada ka roƙi lata kada ka roƙi uzza kada ka roƙi ubanka kada ka roƙi shehi kada ka roƙi wali kada ka roƙi annabi kada ka roƙi mala'ika kada ka roƙi rana kada ka roƙi wata kada ka roƙi wa za ka roƙa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb Allah ya ce ina kusa idan bai ce idan bayin ka sun tambaye ka ni ina nake kusa su roƙe ni cikin kaskantar da kai da tawali'u da girmamawa ko nesa nake sai an yi tsalle sai an buga kirji sai an kada ganga sai an ainihin tsalle ana tuma ana faduwa kamar yan bori da sauransu a'a Allah ya ce inni qareeb inni qareeb ku imani da Allah ku roki Allah kuna masu yakini da cewa Allah madaukaki zai amsa muku ku roki wato san masu neman amsawa daga Allah subhanahu wataala shi kai ake roko shine kuma mai biyan bukata ba wani mai biyan bukata sai shi saboda haka nema daga wurin mai shi kada ka je ka nema a wurin wani katu ka je ka ga dan boli wai kana da bukata ya maka kaza a ce shikenan ku je ku kawo kudi za a sai tukwane bakaken tukwane za a cika su da layu ko ba haka bane a cika su da layu kuma sai a gade su da likafani wai garin abin da kelle a dabo su tun daga niyar ko daga kalla ne wa aka dabo su a su go da su wai wa ai zabe saboda wane ci ai sai zancan banza siyasa sai demokradiya sai kai wa mutane aiki ka zo ka zama mutumin kirki ka zama ainihin girmama mutane da mutunta mutane ka rike wa mutane amana su kada ka zama barawo kada ka rika ɗiban kudin bayan Allah kana ba wa wanda ka ga dama ka bai ƴaƴanka ka bai abokanka a kudin nan da aka baka na kowa da kowa ne na ƴan adawa ne na ƴan fatanka ne na ƴan ainihin abinan nahiyoyi ne na masu ainihin malamai ne na masu ainihin kudi ne na talakawa ne a gina musu asibiti a sa magani ba a gina asibiti don a ɗaya percentage kawai ba magani ba a ɗaya ba ainihin ƙwararrun likitoci ba kawai a gina kango a sa gadaje ba ƙwararrun likitoci ba a tabbatar da an gina makarantu ba kawai a gina makarantu don a samu percentage ba a gina makarantu a kawo ƙwararrun malamai a kawo kayan aiki kaya na technology na zamani yadda yara za su karantu su zama masu amfani ga kansu su zama masu amfani ga al'ummarsu su zama masu amfani ga ƙasarsu su zama masu amfani ga addininsu masu amfani ga duniyarsu ba waɗanda za su samu amfani a lahirarsu ko su duk yawancin kwangiloli da ake bada kwangiloli ne ana bada a saboda ne don kawai a ɗaya da percentage ɗin a bada kwangilon naira miliyan 100 kafin shekaru ta ba mutum naira miliyan 1000 kada ku zama irin waɗannan ku ji tsoron Allah ku tsare yau adalci idan kuka yi adalci kuka yi gaskiya kuka rike amana ku gudu za a rike ana zuwa ana roƙon ku don Allah ya da kamar ka tsaya mana zaɓe don Allah mutum yana gudu ana kiran shi don Allah ka zo ka yi ba sai an yi tsafi ba kuma tsafi ƙarya bai ba ka ainihin abin nan wallahi mukami bai ba ka nasara tsafi waɗannan masu duba makare annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kadabul munajjihuna wa nasadaku ko da sun dace abinda suka faɗi irin siya ta fita wallahi ƙarya ne ba su suka yi ba su kuma sani ba wallahi ala rumtis samawati wal ardil ghaiba illa Allah sammai da ƙasai da ko ina wallahi ba wanda ya san gaibi mala'iku kansu annabawa kansu ba su san ainihin gaibi ba
wanda suke wasu dubgaggu rafkanannu wadanda ba san abin da suke ba wai suna mamaki wai annabi ba za a ce bai san gaibi ba ai shi da kanshi yace bai san gaibi ba kuma Allah da kanshi yace annabi bai san gaibi ba ko annabi ya san gaibi a cikin alkur'ani ba za ka wato ayoyin da suke bani akan suna da yawa annabi da kanshi ya fadi yace la alamul ghaiba yace walau kuntu menene walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani yasu yace da na san gaibi an dana wata ayyuka alheri da kuma wani munnun abbaci ba sani ba ko da je ba a jebe shi a fasa mishi keya jini ya zubo har takalmi da ba yadda an same shi ba da wannan jima da ba yadda an je an dauki ainihin abin da ya kuma an zaka shi yana cikin sujada ba da ba yadda an kore shi ba abubuwa wannan da suka same shi da yace da na san gaibi da ban yadda sun same ni ba wanda sai gaibi sai wa sai Allah saboda haka alaihim salawatu min rabbihim wa rahma kuma karshe Allah madaukake ce to ire-iren waɗannan da Allah yake kwararo musu rahma ya gafarta musu zubai ya ba su ainihin ni'imomi da sauran ire-iren su a duniya da lahira Allah madaukake ce wa ulaika humul muhtadun waɗannan su ne shiryayyu waɗanda Allah madaukake ya shiryar da su Allahumma ij'alna minal muhtadin a wani idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu'minai idan sun ambaci Allah wajilat qulubuhum zukatan su ne suke yi girgiza suke yi su cika da tsoro da ainihin wato tashin hankali saboda me saboda suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala saboda me saboda ba san menene karshen rayuwarsu zai kasance ba domin zukata duka suna ainihin abin tsakankanin yatsun Allah mai rahama yana juya su yadda ya so saboda haka annabi da kanshi yake addu'a yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik ya allah ya mujjiya zukata ka tabbatar da zukata da zuciyata akan addininka ka tabbatar da zuciyata a wajen da'a gare ka ka tabbatar da zuciyata a wajen dogaro da kai ka tabbatar da zuciyata a wajen kaunarka saboda ne saboda in Allah ya so sai ya ainihin abin da rikita al'amari sai mai da sama ta koma ƙasa don me domin Allah subhanahu wataala shi ke shiryarwa shi ne ke ɗaddawa kuma idan ya ga dama ya shirya shiryawar ta ɗore in ya ga dama ya shirya sai an yi kusa mutuwa sai a canza kamar yadda annabi rahama ya ce ku sani anna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil janna ɗayanku zai yi aiki ya yi ta yin aiki irin aikin yan aljanna bai da tabbas hatta ya kulu bainahu menene la ya'malu bi amali ahlil janna yasbiqu alayhi alkitab sai littafi ya riga ya yi shi cewa shi ba ɗan aljanna ba ne Allah bai zubi ya sa shi aljanna ba kashi kuma yana ta aikin yan aljanna sai littafi ya riga ya shi kawai sai a ga ya kama yin aiki irin nan yan wuta bai amalu bi amali ahlin nar ya mutu a kan irin wannan aikin fa ya dukhula kuma ya shiga ainihin abin nan wuta din saboda haka wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mai ta addu'a Allah ya tabbatar da mu bisa mai tabarki madaidaici Allah ya tabbatar da mu bisa shari'a wato kada mu amince har sai Allah madaukaki ya amshi rayuwar mu a bisa imani da an amshi rayuwarka bisa imani to daga nan tsoro ya kare ba maganar tashin hankali to da ka mu'minai suna nan bayan khafi wa raja tsakanin tsoro da kuma kauna kauna samun rahamar Allah kanta da sirrin Allah subhanahu wa ta'ala suna ainihin masu kyautata tsammanin Allah mai rahama zai rahamce su ya ainihin shiryar da su ya tabbatar da su su mutu akan shari'a alhamdulillahi alladhi hadana li hadha
wama kunna linahtadiya laula an hadanallah, baban da Allah ya tausaya mana muka shiri ba, ba za mu iya shiriwa ba, to Allah ka tabbatar da mu akan shiriya. Amma wani wurin kuma su ya kan ambaci sufar mu'minai, yace su kuma an ambaci Allah zukatan su nutsuwa suke yi, a inda Allah madaukaki ke nuna menene alama ke cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ko zukatansu suke nutsuwa da zikirin Allah subhanahu wataala. Sai an ce idza dhikrallah wajilat qulubuhum, zukatansu suna girgiza, suna tsorata, suna shiga tashin hankali. Nan kuma aka ce alladhina, wa suna waɗanda amanu suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, zukatansu suke nutsuwa da zikirin Allah subhanahu wataala. Anan an ce zukatan suna tsorata, zukatan suna girgiza, suna cikin tashi, can kuma an ce suna nutsuwa. Yayin da ainihin mutum ya tsinci kanshi a halin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, yana da imani, ya dawo hankalin shi, ya tabbatar da cewa ya saba Allah subhanahu wa ta'ala, domin abin da ya saba shari'a, yana jin an ambaci Allah, ya dawo hayyacin shi, tsoro zai kama shi, saboda yana iya mutuwa a wannan lokaci kafin ya tuba. Allah kuma yana iya kama shi, ki gafarta mishi wannan ainihin laifin da ya yi. Saboda yana cikin tsoro da tashin hankali, kada ya ci gaba da ɗorewa a kan sabon nan, kada Allah ya gafarta mishi wannan sabo. Yana ainihin tunani zai koma ga Allah, yana tunani Allah sai ya yi hisabi, yana tunani fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka tsoro zai kama shi, kamar yadda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin wannan sura. Amma har yanzu yayin da mu'mini yake bisa imani, Allah ya jarrabe shi da wata jarrabawa, wannan jarrabawa kyakkyawa ce ko mummuna? Ana ambaton Allah, to ya san Allah bai jarraba mu'mini wannan jarrabawar kun ba ta zama alheri ba. Saboda kullum in Allah ya saukar maka da musiba, in kai hakuri, to wannan musiba za ta zama alheri, za ta zama ainihin ni'ima da rahama gare ka. In ka ga musulmi, musiba ta zama bala'i gare shi, bai ɗabbaka abin da Allah maɗaukaki ya umarce shi ba. Saboda haka yake jawo hankalin ƴan uwa waɗanda Allah ke jarraba da nau'in musibu iri daban-daban, a daina mantawa da Allah, a daina shiga cikin halin damuwa da damuwa da tashin hankali. Duk irin jarraba da Allah ya maka, in ka duba sai ka ga cewa kai gombe kai sau dubu da waɗansu irin ka waɗanda Allah ya jarrabe su da wasu jarraba da ba a san iyakacin su ba. Idan yau kafar ka ta yanke, to akwai wanda bai da ƙafofin bai da hannaye gaba ɗaya. Idan yau ba ka da ido, akwai wanda bai da idon, bai da baki, bai da. Idan yau ba ka da kuɗi, akwai wanda bai da kuɗin, bai da lafiya, bai da sakadirin safawa. So da ka duk irin halin da kai kira mukarka a gode wa Allah. Wannan sirri ne, ka gode wa Allah, gode wa Allah da baki, gode wa Allah da zuci, gode wa Allah da gaɓai. Wannan jari ne. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka gode tabbas zan ƙara muku, wala in kafartum inna adabi la shadid. Idan ka kafirce, ka aiko akwai waɗanda ma yanzu sai yanzu ni Allah ne maka, ni Allah ne maka kaza kaza, mutum hatta kai da yana nema ma akwai ba haukatan ba har zagin Allah suke. Wai Allah ya yi musu kaza, ya jarrabe, ya aza musu musiba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya sun manta dukkan su suna Allah ne, daga Allah suke, Allah ya halice su, za su koma ga Allah. Kuma Allah ya yi ya jarrabe mu'mini, wannan jarrabawar ainihin abin da ake nema, ya yi haƙuri, ya yi gode da yardar Allah, yin haƙurin da ya yi da godiyar, insha Allah ta'ala Allah zai musanya mishi da abin da ya fi alkhairi. Kamar yadda muka yi bayani akan wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta ta, ka karanta Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, Allah zai musanya maka abin da ya fi alkhairi. Ku duba wannan wace ce da Allah ku tuna min sunanta, Ummu Salama ko? Ummu Salama da Abu Salma, Abu Salma mijinta ne, tana mulkusar shi,
yana mungusarta mutumin kirki mai imani mutum mai tausayi yana taimakonta ga haihuwa tsakaninsu aka tafi yaƙi aka ainihin abin a kashe shi yayin shahada ana zuwa aka bata labari sai aka ji kawai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha an dauka in an faɗi mata za ta yi tashin hankali za ta yi bala'i za ta tsalle ta faɗi ta keke ta yi maganganun munana da sauransu kawai sai aka ji ta ce inna lillahi wa inna ya aka yi haka saboda ana ma jin tsoron wai ana za a faɗi mata cewa Abu Salma ya mutu amma ta riga ta faɗi imani da tawakkali ga Allah ta san Allah subhanahu wa ta'ala yana jarrabar mu'mini ba don bai so shi ba shi dai Abu Salma ya yi shahada ita kuma ba faɗin wannan abin da ta yi kun san abin da ya faru wallahi sai Allah maɗaukaki ya musanya mata Abu Salma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam to za ka gwada ko kana shakku ko kana shakku har yanzu to da ke sai mu'mini idan alkhairi ya same shi ya ainihin abin nan godewa Allah idan musiba ta same shi ya yi hakuri ya kara godewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hakuri ya kuma kara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa mu dace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين عملوا وتطمئن قلوبهم لذكر الله الا لذكر الله تطمئن القلوب من اينهن ابن نان بياني نصوا ابن da ake nufi nutsuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala yayi wata ainihin abin nan kirjinka ya cika zuciyarka da imani da Allah subhanahu wa ta'ala da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan haka shakku da ainihin abin nan kokonto sai ya fita daga zuciyarka daga dukkan irin abin da Allah madaukaki yayi umarni da alƙawalan da Allah yayi da sauransu saboda aka kullun ana ainihin yin zikiri ana karanta alqur'ani ana yin wa'azi da sauransu kullun zaka ji kirjinka a yau sai kana amsar abin da hannu bibi kana murna kana farin ciki in kana yin abin da aka ce ba kyau nan take ka bar shi idan aka ce ga wani abu yana da kyau akwai alheri da ba kai za ka yi ta kokarin ka aikata shi saboda ainihin ka samu sai mai sakamako ka yarda da Allah ka nutsu da Allah subhanahu wa ta'ala ka yarda wannan ainihin rayuwar jarrabawa ce ka yarda idan ka bi Allah ka bi manzon Allah za ka ci wannan jarrabawa ka yarda rayuwar gaba ɗayanta wahala ne ainihin tashin hankali ne alhayatu kulluha ta'abu dukkan ta wahala ne saboda ka ba buƙatar a ce wai kai wani wahala ko mene ne ya hana ka bin Allah ya hana ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ka san rayuwar abin da kai ayyukan da kai su ne abin da zaka amfana da su a gobe kiyama dan haka yi kokari ka zama cikin waɗanda idan ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu mala'ikan mutuwa to abinda suke allazina innal ladina min qalu rabbuna allah thumma istaqamu ya allah madaukake ce la qalu rabbuna allah thumma istaqamu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu naam la tahzanu abshuru kalama cikin waɗanda idan mutuwa ta zo wannan aya za ta tabbata a kansu innal ladina qalu rabbuna allah waɗanda suka ce kuma suka yadda suka dage akan cewa ubangijinmu mahaliccinmu ne ba mu dokoki shine ba shine Allah sun mustaqamu sannan suka tsayu suka daidaita suka tabbata suka dage akan wannan ba su canza ba wani bala'i wani musiba wani tsoro wani tashin hankali wata fatara wani mene ne bai sa su canza ba sun mustaqamu suka tabbata akan wannan Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika in mutuwa ta zo mala'iku za su rika sassauka gare su mala'iku a cikin wata siffa da baka taba ganin siffa mai kyau irin wannan ba a tufafi da baka taba ganin tufafi masu kyau farare sau irin wannan ba a cikin wani irin kanshi da baka taba jin kanshi a rayuwarka ta duniya irin wannan ba suna ta zo ka baki ganinka kawai suna maka albishir
sun mustaqamtu tazallu alaihim almalai alla takhafu ba na gare tsoro so wai ya kare tashin hankali ya kare bakin ciki ya kare alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru mune maka albishir bil jannati allati kuntum tu'adu aljanna da ake muku alƙawari ta tabbata gare ka daga yau bakin ciki ya kare daga yau kullun farin ciki bisa farin ciki har abada tun daga ainihin nan har zuwa kabari har tashin alkiyama har abada kama cikin waɗanda mala'iku za su ce musu nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah Allah madaukaki na cewa mu ne mazubunta al'amarinku mu ne mataimakanku mu ne makaryatanku mu ne waɗanda za mu muku sakamako nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah rayuwar duniya da lahira baki daya wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum ولكم فيها ما تدعون كما وعد الجنه باكي مكو البشر غفور رحيم سوى تثبت اجرنكم لكم فيها ما تشتهي انفسكم دوك وانا ابن ده زكاتنكم كي اينهن ابن الشعوا تو كنا دشي ا جدان الجنه كاي كاي شعوا دوك ابن ده كغدا ما da wanda kake gani a duniya da wanda ma kake tunanin baka taba gani ba ko menene duk abin da zukatanku ke sha'awa na ci na sha na hawa na kwanciya na na kun fi ha kuna ci kuna da shi a gidan aljanna kuma wanda ya faɗi wannan shine wanda ba abin da ya gagare shi shi ba wai aiki yake a kera wannan ajiye wannan aini a'a duk abin da kake so kai inna amruhu idza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun fayakun Allah subhanahu wa ta'ala yace inna amruhu haqiqa shi Allah yadda al'amarin shi yake kada ku tsammanin wani abu zai gagare shi ko yana shan wahala ko sai yayi kaza yayi kaza in za arada shay'an in ne nufin yin wani abu ko menene kai ne dan adam mace ce shimfiɗa ne ainihin gonaki ne yambuna ne motoci ne babura ne kai ko menene kake sha'awa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kai harafi biyu ne kun kai sai abin ya ta kasancewa gurgurdan abin da yake so Allah subhanahu wa ta'ala gurgurdan abin da yake nufi kadaka Allah ba irin ka bane Allah ba irin su bane Allah ba ainihin halitta shi na halitti ne halitta shi kuma ba wai irin ta kai in zaka kera akwati ko zaka kera abin nan tebur ko zaka ba haka bane an ya kula la kun ba ya kun sai abin ya ta kasancewa kawai Allah ka samu dace saboda haka in zaka nemi abu ka nema daga wurin mai shi wani ne mai shi waye mai kowa wane ne mai komai innahu kuma ala kulli shay'in qadir shi mai iko ne akan kowane irin abu da haka zan cikin masu haƙuri waɗanda in ainihin musiba ta same su suna komawa ga Allah waɗanda sun dogara ga Allah suna bautar Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah madaukaki yace su ne suffarsu dai al-muqbitin din nan yace har yanzu suffarsu wal muqimus salata na'am والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الله سبحانه وتعالى يقول والمقيم الصلاة هو والمقيم الصلاة ده ainihin abin nan saba ay wal muqimina salata mana da wadannan wadanda suke masu ainihin abin nan sai da sallah na daga cikin sufur wadannan da Allah ya sai ayu albishr almukhbitin almukhlisin almuti'ina lillah wato zaka ga siffarsu suna tsaye da sallah ma'ana suna kiyaye sallah ai almu'addina haqqallahi bima awjaba alaihim min ada'i fara'idihi wadanda suke bada haƙƙin Allah cikin abubuwan da Allah ya wajabta musu da daga farilloli da Allah ya kallafa yace ku yi to suna yi ba sai yin wasa da su suna tsaye da sallah suna bada sallolin akan lokacinsu suna tsaye da sallah suna cika rukunin salloli da sunnonin sallolin da mustahabban sallolin nan suna ainihin bada sallah suna masu fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala khashi'ina lillah
suna masu khushu'i a cikin sallar su, suna masu tsoron Allah a cikin sallar su. Sallar ba sun yi sallah irin ta ɗan gargajiya, sallah alwala faca-faca, sallah faca-faca tsaya a miƙe a ainihin ana waige ana ɗa'a, ba sai in wannan za a ainihin abin nan fuskanci alƙibla yadda ya kamata. Za a yi tsayuwa, tsayuwa irin ta manzon Allah wanda ya koyar, ya ce a yi koyi da shi, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Don haka tsayuwarsu irin ta manzon Allah, daidaita kafaɗarsu irin na manzon Allah da ya ce sahabbai su yi, har yanzu ruku'in su da karatunsu irin na sahabban annabi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai faɗin kabbararsu ma suna koyi ne irin kabbara yadda annabi yake faɗi da sahabbai, ba Allahu akbar ba, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato ainihin siffar, irin siffar sallolin wanda kuke ganin ahlus sunna suna yi, waɗannan da kuke wa kuke so ƴan izala su tsaftace masallatai, a gyara shimfiɗu, a daidaita sahu. Liman ya zo ba kawai da Allahu, ba haka ba, sai ya daidaita sahu. Wani limamin har wakilai yake sa ku gyara sahu, saboda fa inna taswiyata sufufi min tamamis salati, daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Da haka za a yi sallar, sallah irin wato sallar da ake koyi a cikinta da manzon Allah, karatun ma irin na annabi ake koyi, ba alhamdulillahi rabbil alamin, karatu mai ka'ida, makharijul huruf irin yadda manzon ya koyar, haka kuma karatu daki-daki. Don Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in zaka karanta qur'ani a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba, wannan doka ce daga Allah, ka karanta shi, ka rera shi, karantawa daki-daki da ka'idojin shi. Ka lura akwai ainihin maddoji, akwai irin su gunna da ikhfa'i da sunan, wannan dukkan su an koya su ne daga karatun Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sahabbai da jama'in annabi suka koya, sahabban nan suka karantar da tabi'in, tabi'in din nan suka karantar da tabi'in, tabi'in su ma a'imma suka koya daga wurinsu, shi ne har nan aka kawo wani shi nan wurin. Irin shi ne ƴaƴanka suke yi, wanda a nan wurin an taɓa tsawa kawai ana ainihin baiwa mutum, mutane yana nuna mutane yara ƙwaƙwalwa. A nan wurin akwai mai wa'azin da na gaishe yana faɗin wannan, wai a kan ana koyar da tajwidi yau da ƴaƴansu da matansu da mai duka tajwidi suke. Ka karanta da kyau, yanzu don Allah karanta alhamdulillahi rabbil alamin, zai daidai da karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kace arrahmanir rahim, kar alqur'ani ya fi karfin nan. Allah ya kama doka wani karanta kuma kukkura dole, kana ta gawa kai babba ne, kana da rauni, kai sarki ne, kai gwamna ne, kai komishina, ba ka iya fatiha ba, kana jin kunya, ka je ka koya, ka halaka kanka, ka zama rudu, ka zama shugaban banza. Wannan ba mun bai da amfani, girman bai da amfani, ba ka iya karatun alqur'ani ba, amma ka iya faransanci, ka iya ingilishi, ka iya hausa, ka iya har ainihin abin da kake, amma fatiha ba ka iya karanta fatiha ba. Wani ma iya zo alhamdulillahi yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma ba karatun fatiha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatiha ne tana da ka'idoji, sannan duk wanda bai karanta fatiha ba bai da sallah. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, duk wanda bai iya karatun fatiha bai sallah yake yi haka bai da sallah. Kada ka zo karanta ghayril maghdubi ka ce gairin man gadubi, kada ka zo karanta wala dalil ka ce wala lalil, ko ka ce wala ralil. Wanda yake karanta haka ba liman ba ne, bai sallah, ba fatiha a sallah, ba sallah. Da haka ka zama cikin wal muqimis salata,
in za ka yi ruku'i kai ruku'i mai kyau ba ruku'i irin na ainihin abin da waɗancan rudin ba sannan ka yi ruku'i ka nutsu ka karanta tasbihi a zakar da ake karantawa wajen ne wajen ruku'i ba da ka yi ruku'i ka ɗago ba sallar ƴan kasuwa ma na ƙauye Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Rabbana Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamu alaikum warahmatullahi shigen sallama zaka ba daya bugu daya ce wasu ma ai ba warahmatullahi assalamu alaikum shigen za a nike na ma kake so a baka ala gama kai ainihin yin tasbihi da kyau kai sujjada da kyau akan waɗannan dabbobi guda bakwai irin sujjadar da Annabi ya koyar da mu kamusu kuma ka yi karatu a ciki ka yi addu'a don annab sallar sarauci a zuwa don su jira ku yi addu'a har wajen tasowa yi koyi da annabi duk ba abin kai hatta yan yatsu wallahi annabi ya koya mana yadda in ka yi sujjada za ka sa yan yatsunka sun riƙe su fuskanci alƙibla kana cikin sujjada hatta yan yatsunka na baya abin da ake so ka sanya su yadda za su fuskanci alƙibla ka kafa su saboda sallah ita ce mafi girma mafi ainihin matsayi daga cikin rukunan musulunci in ba kalmar shahada kuma sallar nan ita ce a ranar tashin alkiyama za a fara maka hisabi a kanta a wani ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama as-salat amma da ce in sallah ta gyara to kuma ma da sauki da sauran ayyuka da idan Allah sun gyara idan aka ba hisabi aka iske sallar ka ta baci babu ikhlasi babu nutsuwa babu khushu'i babu karatun sallah babu sallar ta baci to sauran ayyukan duk sun baci kana ka matsayi sallah mu zama cikin al-muqimus salah yana daga cikin suffar mukhbitin waɗanda ke miƙa ruwa ga Allah suna tsayi da sallah tsaida ta da rukunanta suna yin ta akan lokaci domin da Allah subhanahu wataala zai wajanta sallah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta sannan ku riƙa yin ta cikin jama'a ba mutum ɗaya ɗaya ba sannan ku riƙa yin sallar a cikin masallatai ba kowa ya ware ya yi nashi ba sannan sallar ya kasance lallai ana ainihin abin nan ƙoƙarin inganta ta don me domin sha'ira ce daga cikin sha'ir la to wannan yana daga cikin siffar waɗannan da Allah ya ce ai musu albishi to wanda ya dar Allah subhanahu wataala an kazari sallah shikenan kai dan aljanna ne kai dan aljanna ne da ya dar Allah ba ta malama ina ƙara jawo hankalinmu mun wuce sallah mun yi nisa to mu sake dawowa domin waɗanda suka taso daga baya baya nan har yanzu ba su iya sallah ba ka san wani abin mamaki kiran sallah wannan ba iƙama za ka yi mamaki kiran sallah da iƙama da ƴan agaji da ƴan hizba har da malaman islamiyya ba su iya iƙama ba amma mutum ya yi malami ne yana koyar da islamiyya an yi fatani da wannan an wuce can gaba haka al'amarin yake in ka zo ga ainihin abin da kiran sallah haka al'amarin yake in aka zo ga sallar gaba ɗaya to da haka a koma a ɗauko sifatu sara a karantar da ita domin annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mishi sallah sai da ya aiko mala'ika jibril practically ya kuturta wa annabi ya kuturta mishi lokacin kowace sallah sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah ba kamar yadda ka gani imamin ƙauyenku ko imamin garinku ba ba iya ba idan za ka koya tana nan a cikin ahlari da ishmawi da iziya da nan a cikin arba'un hadisin da ainihin su sahih al-bukhari muslim da sauransu ka koya matsayi ta fi duk abin da kake gani yana da matsayi ka tafi ingila ka tafi america ka tafi ina saboda ka iya english ka kware amma baka kware a wajen karatun larabci ba kai kuma musulmi ne ka kware a wajen language din daga doron kasa bai wucewa sama da kai sama ka tafi aljanna ina zaka ba mu na english
ko farat sai me menene a ranar aljanna menene a ranar manzon Allah menene a ranar alqur'ani mai girma to da me ga ainihin garabasa ga malamai nan al'arabi amma mun kyalesu muna ta rudu so mu koyi karatu mu kuma yi aiki da karatu mu yi kokari da mulatti ba har yanzu akwai chance ko da karanta daga aiki akwai chance akwai dama cikin sabai akwai wanda daidai irin wannan shekarun naka amma ya karanta da duniya ya tsaya ya koya bai ainihin kai ne kauna ba la ta asu min rahmatillah ina fata mun bayyana Allah ya sa mu gane wal muqimis sala da masu tsaye da sallah waɗannan da suke tsaidatar da kyau la'anna salata hiya alwala'u da'im lil abd almuslim kuma sallah ita ce wannan wala'i tabbatacce dawwamamme na bawa musulmi ga ubangijin shi sallah ita ce alfaradu alladhi la yasqutu anhu bi halin min alahwal mutukar kana cikin hanyar sirka ba a sauke maka sallah ba ko da kwance kake kawai ba ka iya motsawa hagu ko dama amma kana cikin hankalinka sallah tana nan kullum biyar din nan sai ka yi su ba kamar azumi ba ba kamar ainihin hajji ba kalla shahada in ka bada sai da a rayuwa ta ishe ka sai da amma sallah ba kullum kullum sai ka yi biyar din nan in ka yi da gangan kamar ɗaya kake wannan abin da gangan kake akai akai wannan yana iya rushe maka aiki baki da wannan da mutum yanzu zai zo yayi shekara 100 yana sallah da hankalin shi da komai sai ya ce kai ni wannan la'asar din ta yau ba zan yi ta ba notice za a bashi notice za a bashi da notice za a ci gaba abin nan ba hukunci shi a musulunci a kashe shi da ga sallah ba wasa a cikin al'amarin zakka ai sai wanda yake da hali kuma ko kana da halin marwa wahida fil am kulli sai dai za ka fita a cikin shekara baki daya amma sallah kullun guda biyar kullun salloli biyar wannan raka'a biyu wannan raka'a hudu wacce ma raka'a hudu wacce raka'a uku wacce ma raka'a hudu kullun sai ka yi su haka kuma al'amarin sai in ka mallaki nisabi sannan nisabin ya kewayo ainihin abin nan zakkar ta tabbata a kai idan bai kai nisabi ba ba ka da batun maganar zakka ko ya kai nisabi amma bai kewayo ba ba ka da wannan ne ainihin abin nan tayi abinci da sauransu wannan kuma yana hasade ran da aka yi girbi ka fitar da haƙƙin Allah ka bai masu shi to wanda bai wannan ba babu a kai shi azumi ba wata ɗaya ne tak a kowace shekara wata ɗaya a kowace shekara hajji fa liman istata'a ilayhi sabila sai wanda ya samu iko shi ma marra fil umr na wajibi na dole sau ɗaya ne kawai a cikin rayuwa saboda haka sallah ƴan uwa musulmi shine ibada wadda take muhimmiya tafi sauran ibadoji muhimmanci sallah ita ce aikin ibada wanda koyaushe kuke ainihin abin nan cuɗanye a cikin yin shi aikin sallah shine aikin da yake haɗa kai ya haɗa manya da yara da masu dukiya da talakawa da sarakuna a wuri guda liman yana tunatar da su Allah subhanahu wataala sallah tana karantar da mu cikakkiyar da'a ga shugabanci da cikakken tausayi ga ainihin abin da shugaba da haka ƴan uwa musulmi mu kokari mu tsare sallah mu ainihin tabbatar ba mu sakaci da ita ba ba mu wasa da ita ba don me domin sallah ne ita ce ginshikin al'amura in ba ainihin abin nan tabbatar da tauhidi ba sannan a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce ne ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun رَضَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ هل يزدون منا بياني لأكل صفر وقت النمد الله يسي أليس البشر
المخبتين يا daga cikin sufarsu suna ciyarwa suna badawa suna taimako daga abinda muka azurta su da shi inji Allah Allah madaukaki ya azurta ka da dukiya dukiyar nan ta kudi ce ko ta abinci ko mai kama da wannan to in kana cikin wadancan bayi da Allah ya ce ai musu albishir za su samu rahamar Allah su samu ni'imar shi su samu bawan shi a nan duniya da lahira baki daya to za ka rika kokari kana ciyar da bayin Allah a cikin wannan dukiyar da Allah madaukake baka dukiyar da mata Allah ce Allah ya ce ku ciyar min malillahi alladhi atakum daga dukiyar Allah nan da ya baku zaba daga dukiyar ba taka bace an fadi mu dukiyar ba taka bace ta Allah ce aje a ya baka kuma sai ya ce to kai kaza ka diba ka bada sai kuma dan hauka sai ka ce a kai ba za ka bada naka ne wannan zalunci ne wannan kai bawan Allah ne dukiyar ta Allah ce ya baka aziya yace kuma kai kaza da ita sannan kuma kana ne kana wai kai marayaci ne kun wata irin baiwa daga Allah da ni'ima daga lokacin da ka dina sai ka ciyar ka bada kai sadaka to lokacin kuma Allah sarkin baiwa ya maida ta zama taka sannan zai yi rubutun ya maka ya baka amma kuma ka ce a'a Allah ya sauƙaƙe ku siyar daga dukiyar Allah sarkakakka don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba kada ka je ka ɗebo dukiyar sata bairo ko ta makami ko ta ƙetarawa ka ce za ka yi sadaka da ita kuma za ka samu abin a'a inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba ku ciyar da iyalanku ku ciyar da makusantanku ku ciyar da fakiranku ku ciyar da waɗanda suke mabukata a cikinku ku kyautata wa bayan Allah tare da kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala anan Allah madaukake yana tada mu wai wannan badawa da muke sadaka da ba fa daga aljihunmu ne muke badawa ba daga aljihunmu ne Allah innama min ata'illahi wa rizqihi kyautar Allah ce arzikin Allah ne kai baiwa ya maka da Allah ya sa wannan kyautar da sadakar ta bi ta hannunka ba ba so ba so ba yau hakkinka ba ko yadda za ka yi akwai mamaki kwarai Allah ya baka ya yayyata maka ya yi maka baiwa ya maka farala kuma kai ka san cewa Allah ya baka in ya so ya sai ya kwace shine mai arutawa shine mai wadatawa shine mai tabbatarwa subhanahu wa ta'ala ya zuta mu da yin sadaka cikin don Allah subhanahu wa ta'ala walil kalami baqiya walil hadithi baqiya bi iznillah za mu kammala gobe in Allah ya so ya kai Allah ka samu dace abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka bamu lada waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana Allah ka bamu lafiya ka bamu zaman lafiya Manara TV don kyakkyawar rayuwa mai